da kun ji kiɗa da tambari na amare. Aure ne wanda ba a yi wa gwagware, ga ango ga amarya sun haɗu tare. Yau jadi za mu je mu doka kirare, mai yi da kan baitukan da babu taɓare. Kai da ka yaro na ango mai nasara, angon Maryam da Maryam da Zuwaira. Allahu ya ƙara arziki da basira, Isa da aya gini yake yi ma waka. Sanni sanna Maryama ga Haruna ya zama angon ki marhaba. Sanni sanna amarya Maryama, Haruna ya zama angon ki marhaba. Jalla gani bani da kowa, ubangiji taimako nake da dalima. Lokaci yayi Dogaro da kai ɗai na yo, a hadin samadin na taho kamin alfarma. lokaci yayi Dora na akan nasarori, fallon waka ko ina na zamsha nema. lokaci yayi Ko ina idan alleka a ji sauti na, ba ina nufin wai sai na wuce kowa ba. Sanni sanna amarya Maryama, Haruna ya zama angon ki marhaba. Jallali na roƙonka, kar salatin ka gun rasulu manzon tsira. Lokaci yayi Ali kasa da sahabai, dukkanin su bani so a kyale saura. lokaci yayi Rabbana kasa da yaye da suka raine mu duniyar gaba sai da tsara. lokaci yayi Wanda dai yake san dace, ya bi iyayensa kar ya kara wanga duniya ba daidai ba. Sanni sanna amarya Maryama, Haruna ya zama angon ki marhaba. Ga amaryanin kyakkyawa, Maryama tun shiga da binta ta kowa. Lokaci yayi Tawai sa'ado daga Allah, Maryama ubangijin mu yayi miki baiwa. lokaci yayi Dan kin zama mowar mata, Maryama kowa ta baki zai zama gawa. lokaci yayi Sarauniyar gida na Haruna himmiya, Maryama ta kada lafiya. Marhaba Maryam. Sanni sanna amarya Maryama, Haruna ya zama angon ki marhaba. Ango Haruna ta kada lafiya, gwarzon maza kuma sha gwagwarmaya. Gwanin gwanaye ka huta ka iya, angon Maryama ta kauyen makiya. Darimiya dangare kuma sha tambaya, tilas a barka tauraron duniya. Ga jarumi kwararre gaza kwaikwaya, kowa ya tashi ya yi masa marhaba. Sanni sanna amarya Maryama, Haruna ya zama angon ki marhaba. Ka lafiya amarya Maryama, hannun ki ga wuka kuma ga nama. Lokaci yayi Tilas a sha shi komai kika dama, ki yanda kika so hauni da dama. lokaci yayi Idan mai taba ki to zai yi nadama. Amarya Maryam kina da kima, lokaci yayi to Rabbana ya kara miki himma. Amaryar Haruna gare shi ban gano yake ba. Sanni sanna amarya Maryama, Haruna ya zama angon ki marhaba. Mai gida ga ango zan sa uban gida, mai halin mutanen farko. Lokaci yayi Shi ne Abubakar Sa'idu mutumin kirki, Abubakar akwai dattako. lokaci yayi Mai gidanmu ba shi da kyashi, baya hasada halin gacin gida ya dauko. lokaci yayi Alhaji Abubakar Sa'idu jinjina, jigo ga rayuwar Haruna mun yaba. Sanni sanna amarya Maryama, Haruna ya zama angon ki marhaba. Jinjina nake mikawa ga iyayen ango, ina ta yin ban girma. Kai da ango da Malam Ahmadu gaishe ka, mahaifin ango Allah daɗa ma girma. Kai da ango da sai mahaifiya gun ango, jinjina na mika Hajiya Fatima. Su ne iyayen ango, Allah daɗa muku martaba cikin duniya da lahirar ma. Sanni
ta iya amina gaishe ki ina da dawa anti ramina gaishe ki da jinjinawa anti bilki ga gaisuwa da jinjinawa anti maimuna kuriya nake yabawa sauran dangi ga jinjina da girmamawa godiya nake yi dangin amarya Maryama mun muku maraba sanne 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 amarya Maryama Haruna ya zama angon ki marhaba sheki yayar ango bai tuka na yau domin ke anti lokaci yayi zo da jinjina ta bai tuka na yau idan ke anti lokaci yayi ga tambari gare ki godiya nake yowa ke gaisuwa lokaci yayi mata kenan godiya nake a gare ku na yaba sanne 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 amarya Maryama Haruna ya zama angon ki marhaba maza kenan jinjina nake karawa jinjina ga Abdullahi har da Muhammad godiya nake mikawa ga Shaibu na gaida ka yayan ango gaisuwa nake mikowa yayyo na ango kenan godiya da jinjina yan anya aure marhaba sanne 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 amarya Maryama Haruna ya zama angon ki marhaba gaisuwa ga kawo ango madaurin aure Shaibu na gaida ka lokaci yayi Shaibu kawo kuma wakilin ango dole in wake ka lokaci yayi yawa ke biki na Haruna dan ka godiya muke a gare ka lokaci yayi ka Maryama amarya ango Haruna godiya muke da dadawa da marhaba sanne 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 amarya Maryama Haruna ya zama angon ki marhaba abokane akwai su da dama injina ne muku dole ne in yi bin girma lokaci yayi abokanai na Haruna kusa har da tan nesa godiya muke ban girma lokaci yayi har da masu fatan kairi muna yabawa Allahu ya daɗo alfarma lokaci yayi karnin abokan ango har ƙawaye na amarya jinjinar ban girma da martaba sanne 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 amarya Maryama Haruna ya zama angon ki marhaba sanni Maryama ga Haruna ya zama angon ki marhaba sanne sanne